ko jinjirin su ya girman bishiyar nan. Maganar nan gaskiya ne. A'udhu billahi. Maganar nan gaskiya ne. Idan mutumin da in ya ci abinci. Idan mun ci abinci ba sakace muke ba kadan ko dan nama ko kadan sakato nama ko to mutanen da in suka sakace sai sakato giwa wani sakato kauna. To da me yake sakato warin kai? Da me yake sakato warin kai? Mashi. Na mashi. Ga wani sabon ɗauri wanda ya fi ɗaurin alƙali. Sun ci dubu sai ceto, sun ci komai sun kwace komai. Kawai ki buɗe ki fito ki ce mu barauniya. Allah dai yana sama yana kallo. Ya gama sa kayya ai tunda ya bani saki a hannuna na sake ki. Sun mangare, sun kwaci, sun ɗaure ba tare da sanin akwai wani ɗaurin ba. Ɗaurin zato wanda ya fi ɗaurin alƙali daga ƙofar Soro Productions. Duk abin da ke so na siyan maka. Alhamdulillah. Farko dai akwai wani gida farkon shigowa gari. Oh, gidan Malam Haruna. Ɗaya, na ji ɗaya. Akwai kuma wani gida a nan baya, kusa da gidan wani makaho. Gidan ɗan iya. Biyu, za ku sai kasuwa? Babu kasuwa. Duk garin nan za ku sai zan sai muku. Yanzu abin da za a yi na sai muku. A'a. Kai ni ɗin raina ne zan iya rama ma biyu. Tun da kace turawa in kama rage. Ɗaurin zato cikin shirin Adam A. Zango, Suleiman Bosho, Rabi'u Kadawa, Binta Ƙofar Soro, Rabi'u Daushe, Mustapha Nabraska da Fati Bakuwar Rarara. Shi kenan sun gama shekar sun mika masa tsabar. Ai in dai ba za ki ci kasuwa ba to an rage min kallo. Ka daina kallanta daga yau. Gaban ka. Ai da a hana ni kallon wannan gwara karɓe min gona. Dan na ma shawo. Macuta kawai a zalimai, ban da zalunci ni ku aje. Wato abin da ya faru zalai wata cuta ce ta kama zuciyata ta balle. Na nemi magani a garin nan. Zalai an ce ke ce mai wannan magani a hannunki. Ani ina da wanda zan aure. Ke! Har ki ga maganar banzan gurin. Mun kai da munafiki ne kai Allah ya yi maka. Bismillah. Ɗaurin zato labarin Adam A. Zango, shiryawa Hajiya Binta Ƙofar Soro, ba da umarni Awwal D. ya kasai. Ɗaurin ba kowane saurayi nake kula ba, musamman talaka. To me yasa mai ci balanta na ya bani kasa? Dalla gafara can. Wa ga miki cewa na son aure talaka. Wai matar taka ni kake kalla kake ce mun zo a matsayin matanka? Kake raina mun hankali mana. Kin san na rika kashe kuɗi na? Ashe ƙaryan banza kake yi. Ashe ba za ka iya ba. Kai na fi ka tashanci, ƴan tasha ce ni ta gaske. A lady is lost and confused. Fided Productions presents Duduwa. Ya sunanki? Sunana Nancy. Iyayena suna US, San Francisco. US? Ba Bahaushiya bace ni. Ƙarya fa ta ce. Sunanta Duduwa. Duduwa kuma. Tabbas kuwa. Me za ki je ki a Dubai? Kin ga ki tafi Island. Dole rufe man baki na kika taba zuwa Island. Ina kika taba zuwa ban da ƙauyen ku? Na taba zuwa Niger ma. Ce ma Niger din ai har me mun je na je. Duduwa. Da zai zama gaskiya hakika da zan ji daɗi sanadin murna in ta kaiwa. Mafarkin ka zan so ka faɗa in ji batunka in yayi daidai in ma addu'a rabbi ya tabbatar. Jiya na kwanta barci na sai na yau mafarki amma nake matsayin mata na biya sadaki daura auren mu nake har an kai ki daki. Daga ƙarshe sai barci na yau kan gadonki bayan na bude ido sai na gane mafarki nake. Duduwa. Charman dudu, charman duduwa. Charmagadeni ne dan uwan duduwa. Duduwa. An Uzi concept movie produced by Abdul Aziz Dan Small, produced by Abba Miko Yakasai, and directed by Awal D. Yakasai.
kake jin hayaniya haka? Kanina ne mata suke rigima a tsakanin su. Ban kana ka tare yara irin wannan ba kanana. Kanina ne. Ba ni minti daya. Kai mama na ta zo. Ke ce kadai wadda ta san cewa zan aura. Idan aka zo ga tattare da ke yanzu kina rigima magana ke auren da dawo shi. Da saurayi ya yaudare ni. Wallahi gwanda ya mutu. Duduwa. Coming